abin kira ga matattu, son ka kira ya mu da san ka za mu rabautu. Mai gidan rayayyu abin kira ga matattu, san ka kira ya mu da san ka za mu rabautu. Rabbi kai na kira ya Ubangiji ga mutane, karaban baiwa Zuljalalu in fi na zaune. Kai ka ce in na tashi za ka mini koya ne, Rabbi bani basira na wake ɗaga suwai ba. Rabbi kara salati ga shugaba na halittu, ɗaha farkon farko wannan da ya fi karatu. Alihi da sahabbai na sa su ba san bato, wa shurrafa duka jikoki gurin ɗan babba. Ba za na zarce ba za na gaida ku sufaye, gaishe ka Tijjani dole ne na ce kowaye. Barhama na gaishe ka a yau fa ba na hawaye, da malamai a mini faɗin ko ban mance ba. Mai gidan rayayyu abin kira ga matattu, san ka kira ya mu da san ka za mu rabautu. Assalamu alaika ya wanda baya tsoro, Assalamu alaika ya ɗahatar wata taro, Assalamu alaika mai sawa arna tsoro, ya Rasulallah amsa sallamar in ci gaba. La ilaha illallah ya kake ne manzo, ba za mu sanya kake ba ko mutum yayi kwazo. Nurun ala nurin lahi kafi matsayin manzo, sunan kawai ya yake ne tuni ba za ya tuna ba. Hakikanin darajar ka a bar ma Allah rabba, ja gaban duk alam ka wuce ka yi gaba. Kai ka bai wa gaba har gaba ta zamta yi gaba, ɗa hada famini ne ma ya zamna yi gaba. Mai gidan rayayyu abin kira ga matattu, san ka kira ya mu da san ka za mu rabautu. Ba a sanya kake ba, ba za a sanya kake ba, kafi karfin masani sani ba za ya sani ba. Duk sani ba ya sani in ba kaɗa ga suwai ba, buɗe kirji na sa sani ba zan gagara ba. Ba ni kome na biɗa shugaba dan babba, dan ba zan yi rashi ba na so kaɗa ga suwai ba. A bani dan darajan Abubakar Sadiq in yi gaba, kaunar kaɗa Habibu nake bara dan babba. Shamuka mai da yawa mai yawan darajoji, kafurai ma a Maka sun gani kuma sun ji. Mujizozi da yawa ya faru ne ma na ji, har wata ma ka kira ta zo ba ta kiya ba. Mai gidan rayayyu abin kira ga matattu, san ka kira ya mu da san ka za mu rabautu. Zamanin nan dai na kaɗa haba ya wucewa, rayuwa ta rayu da kai take rayawa, har a yau kaka saboda kai muke shanawa. Raya raina Allah cikin yabon ɗan babba. Ya Abul Kasimu shugaban dukan mai motsi, shugaban komai ne har wanda baya motsi. Ya buwa ya tun farko ba shiru ba motsi, daga Allah rabana sai shi ba zan ware ba. Tafiya dai tafiya ya baka ban fara ba, wanda yace na bari da shi nake yin gaba. Ko mutum ko aljan ko dai ba zan ware ba, tafiya ba san ɗa kai ba za na iya ba. Mai gidan rayayyu abin kira ga matattu, san ka kira ya mu da
darajar ka da hamu dai kullum burin mu dai mu yaba ka dai ga matasan yabo yan gombe ke ta yaba ka wassalam adan adam bazan ki fadi ba mai gidan rayayyu abin kira ga matattu san ka kira ya mu da san ka za mu rabautu mai gidan rayayyu abin kira ga matattu son ka kira